nake ji. Ke! Ni da ke kicin makin zan saki ciye mu caji nan je kuka ga kawai ki nan tashi kuma da kina kuka lafiya me yake faruwa? Me yake faruwa ne haka? Me yake faruwa ina kun taho babu wani bincike babu wani tambaya kawai kun taho sadadadada ina da wacce ta fita mai tarbiyya yarinya mai ladabi ma ya wani inda abokina da ita ya gani yace na su to umma wannan din ma ai yarki ce umma kuma ita ma in aka aure ta ai kamar an aure to je ka wuce ku tafi nace ku wuce ku kama hanya ku ban nan kun taho babu wani bincike ba tambaya usuli to usulin su dai mayu ne maza ku tafi ku ban nan zo nan Gyaɗa za a baku ne. ke ni ba gyaɗar jan siya ba san ki nake ƙaunar ki nake yi ko ba kya jina ne ina da kai kenan ai kiran ka zauna kana wani nuku da kai kana chatting din naka ne ko Assalamu alaikum. Wannan ce ta shi wajen na kuka da sira ma na mance ka da ban faɗa maka ba. Da zan aike su ita ta siyo kilin ita ta je ta abin kai caji aka kwace wayar da kuɗin kilin din shine mama na ta aka kwace wannan babbar wayar? Karaman mana ba ga babban a hannuna ba. To amma ba na ce su ne fita da waya ba saboda halin yanzu ne ka san yanzu ba wutan nefa ba wutan nefa na yanzu ke Maryam in aike ki tun ɗazu ki je ki zaman ki Allah ya dawo da baban naki to idan shi yasa ki dinga mun abin da kika ga dama Allah ya dawo da shi zan ke kuma me kike anan Maryam Baba wallahi anti ce. kin ga dakata magana ba ta nan bace Malam Malam fito ina jiran to wace kana ce kuma to malam ka dai san babu abinci a cikin gidan nan ko gaskiya yanzu ya za a yi malam na sani bukatar mu dai ka kawo mana abinci ni da ƴata mu ce wai ya wannan wasan namu wannan wasan kai fa matsalar ka sai ana magana da kai irin ta sifo ta saka a cikin mutane wai ka dinga wai wani horizon din mutane sosai kamar ya to yanzu misali idan kuna musu da mutum akan bal akwai abin da ke mamaki da kai idan an ci mutum kai zaka iya zuwa kai mai complain kai mai waye amma kai in an ci ku idan mutum ya zo yi ma adawa kai ka dinga nuna fushinka baka fuska Maryam suka ce. a ko dai zaka koma ka tambayo su din ka dai manta ko ma ka tambaye su ka ce ko Hafsa suka ce Wallahi Maryam suka ce. oh to je ka ce ga ta nan zuwa ce ne ga ta nan zuwa oh ni dai na ga ta kaina wannan yarinya ta addabe ni watakila dai sai na kai Hafsan nan ni ma na kai ta an tattofe min ita wannan yani dai ban san wani iri ne da ita ba watakila an goga mata mai tannan ita ma dai kan wannan ta rasu kai Maryam ina gaya miki sai kin so ni ina gaya miki fa dole ko kina so ko ba kya so sai kin so ni dole sai kin so ni ko kina so ko ba kya so sai kin so ni kuma ni ba na zuwa zance sai dai ki zo ki saman talla ki ce wai ba za ki karatun nan ba gani ne makarantar nan da na sa Amina ana samun karatu iya daidai gwargwado ya kamata ke ma a ce a biya miki in ya so ki shiga makarantar domin ki dinga yi ko kuwa amma ke me kika ce akai shin za ki yi kokari domin ki yi mata maganar kin san komai an gwada an kasa na wai to ki gwada yi mata magana ko Allah zai sa a dace idan ta amince kin ga kawai sai a kai ki tun dama yanzu an yi hutu sati mai zuwa za su koma hutun nasu kin ga sai hada hada kike a kai ki To insha Allah idan na je zan samu baban mu in ya so sai mu magana da shi. yawwa idan kika ga mishi tana ina ganin cewa shi mahaifi ne kamar ya isa da gidan to kin ga shi ya same ta da magana ni so daga baya kuma duk abin da ta zo ta gaya miki ni so daga baki ma sai ki dan lalle miki idan har hakan ya kasance amma fa sai dai ki hakuri da abubuwan da kike tarwa a cikin gidan nan da irin wannan kunci na rayuwa da kuma abubuwa zubar da hawayen nan ma ba ma na bukatar sa wannan magana tallama shi ma ba na son sa kuma ba na bukatar shi dan haka kai abokina gaskiya a cikin wannan garin fa na go ta yarinya kuma tamu amma kuma duk sanda na ganta sai na dinga jin wani irin nauyi a cikin raina to me kenan tsoro take ba ko kuwa ba wai tsoro take bani ba kawai dai ka gane in bikin takura yarinyar nan saboda Allah da malam ni fa bana son haka ko kai saka biya kuɗin nan ne a ba da kuɗi to kuma ya
albarka. Har kin dawo? Amma waccan wanki take Ga ta can dai tana ta yi har yanzu bata gama ba. Ko kina da naki wankin ne? To maza ki ɗebo mata ta haɗa ta yi. Me kuka siyo? za dai mu je mu Magana yake biki ba na abin da yake hannun ki mana. Abu. Ba ni mana. Ke ma kawo mana. Ba ni mana. Assalamu alaikum. Maryam. na'am Na ranki dai ne haka. Ina kika dai ne haka? wallahi kaga daga unguwa nake Daga unguwa? Eh. Dama gurin ki a nazo. Allah sarki To yanzu ya zai kenan. Dama ina so mu yi magana da ke. a kaga yanzu dai bari in shiga gida Ki saboda tsaya kar mana mu yi an magana da ke yanzu. kawai Maryam. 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 Maryam.